Ya no, ya. Sí que no, chica, vos. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك يا أمه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام بركة مدساك سادوا أو أن مسلاتي بتارك البركة مسلاتي نقول لك أنا كنا تشكين قرم بوتي أجهر بوتي أو أن يمتشي نتلاتة يومنا 23 غوة رمضان hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445 wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul mu'minun, wanda insha Allah za mu ci gaba da tafsirin aya ta 53 54. Da farko muna marabtar baki da suka zo mana ɗan uwa ƙarƙashin jagorancin Komanda Sheikh Salisu Umar tare da waɗanda suke tare da shi. Muna musu maraba da isowa, muna kuma fatan yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya, kuma Allah ya ba su ladan wannan zumunci. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. الله سبحانه وتعالى يأتي فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين. الله تيسي سكا ددا الأمر انسو أتاكان انسو سكا زمك وينجيا وينجيا كل حزب بما لديهم فرحون قوة وينجيا سنا فرنشكين أبندسكي لشي. الله تي فذرهم توكرمدسو حتى حي في غمرتهم أتكين إيموسو حتى حين هزوا ونألوكتي. Muna tsokaci game da karkasuwar addinai, bayan kuma addinin Allah guda ɗaya ne. Annabawa sun zo da abu ɗaya, amma mabiyansu daga baya suka ya galgala addinin faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Yahudu sun yi wa addininsu a yaga, sun kacalcala shi har 70 gida 73. Nasara su kuma suka yi wa nasu kaca-kaca har gida 72. Musulmi kuma Annabi ya ce za su rabu gida 73. Wannan rabuwa ta faru bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya. Farkon abinda aka fara ji na rarrabuwa a cikin wannan al'umma shine lokacin bayyanar Abdullahi ibn Saba, dab da lokacin da za a kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu shekara ta 34 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara fito da aqidar tawaye
da bore ga shugaba wanda yake zababbe wanda al'umma ta hadu akan yi masa mubaya'a shine sayyidina Usman ya fara fito da karerai yana yada shi cikin al'umma yana yadawa cikin al'umma yana zuga su wanda wannan har ya kai aka zubar da jinin sayyidina Usman yayi shahada shekara ta 35 bayan hijira to wannan mutum Abdullahi ibn Saba kamar yadda duka littattafan tarihi suka hadu akai cewa bai Yahudi ne asalin sa mutumin Yemen ya yi ƙaryar cewa da awar cewa ya shiga musulunci to amma ya shigo musulunci da niyyar barna irin yadda Paul ya yi wa kristanci to shi ma haka ya so ya yi wa addinin musulunci to lokacin sayyidina Ali ya ci gaba da yada ƙarerayensa dangane da sayyidina Ali na cewa sayyidina Ali daman shi ya cancanta ya zama khalifa ya zama shugaban al'umma ba sayyidina Abubakar ba ba sayyidina Umar ba bayan Abubakar ba sayyidina Usman ba bayan sayyidina Umar duk waɗannan uku ba su cancanci su zama shugabanni ba illa iyaka sun nuna fin ƙarfi ne suka kwata da ƙarfi amma wanda aka yi wasiya a ba wa shugabanci shine sayyidina Ali a fadarsa to haka ya ta ci gaba da yada irin waɗannan ƙarerai yana kuma dangana abin zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara ya rika cewa kamar yadda sayyidina Musa kamar yadda annabi Musa afwan yadda annabi Musa alaihi salam ya yi wasiyar idan bayan mutuwarsa Yusha'u shi zai gaje shi to haka nan wai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi wasiyar bayan rasuwarsa sayyidina Ali zai gaje shi to wannan mutum da abubuwan da ya shigo da su a musulunci da aƙidu miyagu da ya shigo da su cikin musulunci da da'awa da cika baki da ya riƙa yi akan abubuwa daban-daban wanda har ta kai aka samu wasu daga cikin mabiyansa suka wuce gona da iri cikin lamarin sayyidina Ali har suka fara da'awar cewa shi Allah ne wanda wannan ta sa ya sa aka kakkamo masa wasu ma ya ƙona su da rai wanda Abdullahi ɗan Abbas ya ce da yana nan da bai bari ya ƙona su ba saboda ya ji hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yu'adhibu bin-nar illa rabbun nar ba wanda yake azabtarwa da wuta sai ubangijin wutar shine Allah subhanahu wataala ce da ya yi musu haddi ba wai an ƙona su ba an ce ma lokacin da ake ƙona su suka ƙara suke ma ihu suna cewa in suka ƙara tabbatarwa shi Allah ne tunda ga shi ma zai ƙona su da wuta to shi kuma Abdullahi ibn Saba ya kore shi ya koma Iraki to daga shi wannan mutum ne aka fara samun ƙungiyoyi guda biyu suka bayyana ƙungiya ta Khawarij da kuma ƙungiya ta Shi'a dukkaninsu suna da wato tasirin aƙidun Abdullahi ibn Saba ya shafi duka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu duk da cewa ƙungiyoyi ne guda biyu masu hannun riga waɗannan wato Khawarij sun tafi akan kafirta sayyidina Ali da mabiyansa da kafirta abokin hamayyarsa sayyidina Muawiya da mabiyansa duka ƙungiyar Khawarij sun tafi akan kafirta su su kuma Shi'a sun tafi akan cewa sayyidina Ali shine wanda yafi kowa cancantar ya zama khalifa shine yafi kowa gaskiya shine yafi kowa falala cikin sahabban annabi suka ma bi suka rika sukan sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kaga sun yi hannun riga da Khawarij ta bangaren sayyidina Ali inda suna yin musharaka da Khawarij ta sukan wasu daga cikin sahabbai to duka asalin abin da suka dauko na bid'a in aka kula cewa yana da tasiri yana da wato alaka da aqidar Abdullahi ibn Saba saboda ka as-sabaiya ita ce ta yi reshe guda biyu masu hannun riga ɗaya reshen su ne Khawarijawa ɗaya reshen kuma su ne Rafidawa wato
mabiya addinin Shi'a. To abu muhimmi da ya kamata mu yi tambihi a kansa a nan shine, a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ko a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu iftirak ba, an samu sabani amma ba a samu rabuwar kai ba. Imma an samu wata rabuwa, to daga ƙarshe akan dawo a ɗinke barakar, kamar yadda ta faru tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraki bayan an ɗauki wani lokaci maƙiya suna rura wutar rigima da fitina a tsakankanin waɗannan ƙungiyoyi ko ɓangarori guda biyu. Amma daga ƙarshe Sayyidina Hassan ibnu Ali ibnu Abi Talib ya sauka daga ragamar shugabanci ya barwa Muawiya, daga nan kuma al'umma ta kuma komawa ta ɗinke ta zama abu ɗaya, wanda kuma mu'jizar annabi ce sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, saboda shi ne yake cewa lokacin da Al-Hasan ya fito yake cewa inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah yuslihu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin, ce dan nan nawa shugaba ne, yana nufin Al-Hasan, ce dan nan nawa shugaba ne, kuma Allah subhanahu wata'ala zai hada sulhu ta hanyar sa tsakanin wasu ƙungiyoyi guda biyu manya musulmi masu sabani. Kuma haka ta faru a shekara ta 40 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan sayyidina Al-Hasan ibnu Ali an zabe shi a matsayin khalifa bayan wafatin sayyidina Ali mahaifinsa, da wata shida ya yi murabus ya ce saboda a samu kan haɗin al'umma shi ya sauka daga karagar shugabanci, wanda wannan ya ƙaryata aƙidar da Abdullahi ɗan Saba yake yayatawa cewa shugabancin al'umma wato khilafa ko al'imama wannan nassi ne daga Allah, kuma wasiya ce ta manzon Allah, kuma wani abu ne daga Allah babu wanda ya sai canza shi. To sai sayyidina Al-Hasan ibnu Ali ya sauka da raɗin kansa bayan al'umma a lokacin duk ta yi masa mubaya'a, a bayansa akwai runduna ta zaratan mayaka wanda duk abinda ya so a lokacin ba abinda ba zai iya yi ba, zai iya bawa kansa kariya ya bawa mulkinsa kariya. To amma saboda a samu haɗin kan al'umma ya sauka ya bar wannan kujera, wanda wannan ya kawo babban wato tangarɗa a cikin aƙidar Shi'a, masu ganin cewa ita imama wani rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, wata wasi wani nassi ne daga cikin nassi na Al-Qur'ani. To amma gashi Al-Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib wanda yana ɗaya daga cikin limaman su 12 sai gashi ya sauka ya barma wani wanda suke kafirta shi. Ashe kaga wannan ya nuna cewa ƙarya suke yi na cewa wasiya ce, kuma nassi ne, kuma rukuni ne. Ta yaya za a yi ya bar abin da yake haƙƙin su, kuma nassi daga Al-Qur'ani, kuma nassi daga Allah, ya bar shi ya danƙa ma waɗanda suke kiran su azzalimai ko ma kafirai? Ba zai yiwu ba shugaban musulmi ya saki shugabancin al'umma ya danƙa wa kafiri, ba zai yiwu ba, musamman ma a lokacin da yake da ƙarfi kuma yake da waɗanda za su taya shi duk irin dagar da zai shiga, zai iya shigar ta kuma ya samu rinjaye. Amma ya sauka a cikin ruwan sanyi ya miƙa wa abokan hamayyarsa. To idan muka duba za mu ga dukkan wani saɓani da ya samu a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama saɓani ne wanda daga ƙarshe ake komawa a ɗinke a zama abu ɗaya. Saboda haka a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu wata ƙungiya da za ka kira ta firƙa ba cikin sahabbai, ba ina nufin a zamaninsu ba, cikinsu a ce ga sahabbai suna wato jagorancin wata firƙa, daga cikin waɗannan firak wato ƙungiyoyi waɗanda suke karkatattu babu wannan. To wanda ya kamata mu sani, kuma mu sani cewa kansu waɗannan firak ɗin ba su fara bayyana ba sai bayan kashe Sayyidina Uthman, sai bayan shekara ta 35 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ne Khawarijawa da Shi'a suka bayyana. Amma a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Uthman
ba a samu wasu wata rabuwar kai ba da ta kai ga kafa kungiyoyi na bid'a, ba a samu wannan ba. Ba a samu kafa wata kungiya ta bid'a a ƙarƙashin tafiyar addinin musulunci ba a zamanin sayyidina Abubakar, ba a samu ba a zamanin sayyidina Umar, haka nan a zamanin sayyidina Uthman, sai bayan kashe shi, bayan ya yi shahada, sannan abubuwan suka fara bayyana a cikin al'umma. Kamar yadda muka ce, Abdullahi bin Saba shi ne farkon wanda ya jagoranci wannan abu. Bayansa aka samu wani ya bayyana, ana kiran shi Ma'bad al-Juhani, wanda ya rasu a shekara ta 80 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi a shekara ta 64, kusan ta 64 bayan hijira, a lokacin ya fito ya fara inkarin ƙaddara. Domin san cewa ƙaddara, imani da ƙaddara yana daga cikin rukunan imani guda shida, da mumini ba zai zama mumini ba sai ya yarda da su. Daga ciki akwai wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutum ya yi imani da cewa ƙaddara daga Allah ne, duk wani abu da muke yi Allah ya riga ya ƙaddara shi, ya rubuta shi, ya samar da shi, kuma ya san zai faru. Wannan shi ne abinda duka musulmi suka yi imani da shi, kuma Al-Qur'ani ya tabbatar, haka nan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar. To shi wannan Ma'bad al-Juhani a shekara ta 64 shi ya fara inkarin wai cewa babu wani abu sunan shi imani da ƙaddara. Sun ce saboda wai ya tabbatar wa da ɗan adam ƴancinsa, don haka suka ce shi ne farkon wanda ya fara wato kafa ƙungiya ta neman wa ɗan adam ƴancinsa, freedom na ɗan adam, freedom na humanity, cewa ɗan adam ba wani wanda yake iya tirsasa shi wani abu ba tare da zaɓin kansa ba. Don haka ya yi inkarin ƙaddarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya fito ƙarara ya bayyana haka, har aka zo aka gaya wa sayyidina Abdullahi ibn Umar, kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Umar ibn al-Khattab. Farkonsa an zo an samu Abdullahi ɗan Umar, aka ce ga wasu can sun bayyana a Basra, suna cewa babu ƙaddara, kuma komai ka gani a gurin Allah sabo ne. Wal amru unuf, komai ka gani a gurin Allah sabo ne, shi ma haka ya gani, bai san zai faru ba. Ya ce to ka je in ka ga irin waɗannan mutane ka gaya musu, ni Abdullahi ɗan Umar ba ni ba su mun raba gari da su har sai sun yi imani da ƙaddara. Ya ce saboda na ji mahaifina Umar ɗan Khattab yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ya ka hadisin Umar ibn al-Khattab, shi ne hadisi na biyu a cikin arba'un an-nawawiyya, hadisin Jibril, yayin da ya zo ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, cikin tambayoyin da ya masa ya tambaye shi menene imani, ya ce da shi an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ya ce to ka gaya musu matuƙar suka mutu akan wannan, to ba mu ba su, wato mu ne mu muna bisa addinin musulunci, su sun kama wata hanya daban. Don haka a lokacin sahabbai da suka yi saura irin su Abdullahi ɗan Umar suka tashi suka yaƙi wannan bid'ar ba tare da sassauci ba, ba ji ba gani. To bayansa sai wani ana kiran shi Ghailan ibn Muslim al-Dimashqi ko Ghailan ibn Marwan, an yi saɓani a kan sunansa, sai shi ma sai ya bayyana. Shi kuma bayan ya rungumi wannan aƙida ta babu ƙaddara, su masu wannan aƙida su ake kira al-Qadariyya, kuma ita ce ta zama aƙida ta Mu'tazilawa da aƙida ta Shi'a, korewa Allah ƙaddara. Shi kuma sai ya ƙara da batun tawilin wasu daga cikin sifofin Allah da sunayen Allah da kuma jinkirta ayyuka na ƙwarai, cewa ba za su shiga cikin haƙiƙanin imani ba. To nan ma aka samu magabata na ƙwarai suka tashi suka sa shi a gaba, suka yi ta yaƙar wannan muguwar aƙida. Daga cikin waɗanda suka yaƙi wannan muguwar aƙida akwai Umar ibn Abdul Aziz, da an sani khalifa ne daga cikin halifofi, wacce ɗaya daga cikin sarakuna da aka yi a daular Banu Umayya, wanda ya hau karagar mulki shekara ta 99 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan shekara biyu,
to shekara ta 101 Allah ya karbi ransa. Amma shekara biyu din nan yayi wasu abubuwa da dama wanda ya raya abubuwan da aka manta da su na adalcin sayyidina Umar kakansa. To Umar ibn Abdul Aziz shi karan kansa tunda a wancan lokaci shugabanni sarakuna masu mulki duk malamai ne. Saboda haka shi ya taso shi wannan Ghailan al-Dimashqi yayi munazara da shi, yayi muqabala da shi kuma har ya kai shi ƙasa. To tun daga nan bai ƙara cewa komai ba, bai sake motsawa ba sai bayan rasuwar Umar ɗan Abdul Aziz. Sannan shi ya ci gaba da yaɗa aƙidarsa. Bayansa sai Al-Ja'ad ibn Dirham, shi ma ya bayyana. Al-Ja'ad ibn Dirham an kashe shi a shekara ta 124 bayan hijira. Shi kuma ya zo da ƙarin wasu muyagun aƙidu waɗanda ya cafi na farko da suka bayyana, kuma ya ƙara a kansu, musamman ma abubuwan da suka shafi tawilin sifofin Allah da korewa Allah sifofinsa da sunayensa. Ya kawo shubha da dama, ya ta yaɗa ta cikin musulmi. To a nan ma al'umma ba ta ƙyale shi ba. Malamai magabata suka taso aƙidarsa a gaba, suka yi mata tsirara zindir, suka bayyana wa al'umma gaskiyar lamari. Bayan sun tsayar masa da hujja, amma duk da haka ya dage ya ci gaba da yaɗa batansa, shi ne suka ga cewa to ya kamata wannan gwamnati ta ɗau mataki a kansa. A wancan lokacin daula ce ta musulunci, da farkon abin da yake haƙƙin na al'umma a kan shugaba ya tsare shi ne addininsu, ta ce aƙidarsu. Saboda haka aka yanke masa hukuncin kisa, saboda an tsayar masa da hujja a kan abin da yake yi na kafirci, ya ƙi yadda ya bari, kuma ya ci gaba da ɓatar da musulmi. To daga nan kuma aka yanke masa hukuncin kisa a lokacin Khalid ibn Abdullah al-Qasri, ranar babbar sallah, ya ce wa musulmi kowa ya je yanka abin layyarsa, ni ganawa abin layyar zan yanka. Ya sauka ya yanka shi. Ya ce saboda yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala lam yattakhid Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima, wanda wannan ƙarara ƙaryata Al-Qur'ani ne. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila wa kallama Allahu Musa taklima, shi kuma yana korewa yana cewa Allah bai yi ba, Allah bai yi ba. To daga nan aka samu sararawa na wani ɗan lokaci, fitintunin suka yi ƙasa, mutane suka ɗan fara dawowa hayyacinsu, bid'o'i suka fara jan jiki suna ɓuya. To ba sake fitowa ba sai a hannun wani tantiri da ake kira Al-Jahm ibn Safwan. Al-Jahm ibn Safwan wanda shi ne ya tattaro dukkan waɗancan miyagun aƙidu da duk irin wani nau'i na ɓata da ya gabata, ya tattara shi ya dunƙule ya mai da shi aƙidarsa, sannan ya ƙara wasu miyagun aƙidun kuma a kai. Saboda haka ya fito da bid'ar da ake kiranta bid'atul jahmiya, wanda suka kore wa Allah subhanahu wa ta'ala sifofinsa, mafiya kyau suke kore wa Allah subhanahu wa ta'ala sunayensa mafiya ɗaukaka, sifofinsa mafiya ɗaukaka da sunayensa mafiya kyau. Domin yadda shi Al-Jahm ibn Safwan ba ya yi kamar yadda masana tarihinsa suka rubuta, sai da ya kwana 40 baya kowace irin ibada, yana ɗaki wai yana tunanin akwai Allah ko babu ma Allah. Sai bayan kwana 40 ya fito daga ɗakinsa, ya tara jama'a, ya ce ya gano akwai Allah amma bai da wata sifa. Saboda haka ba shi da wata sifa, ba a cewa Allah mai ji mai gani, ba a cewa Allah mai ilimi, ba a cewa Allah mai kaza. Duk sifofin nan da suka zo Al-Qur'ani, sami'un basirun alimun qadirun hakimun, duk ya ce babu su. Duk ya kore su. Ci to yaya ga su Al-Qur'ani, ya ce duk sunaye ne. Duk sunaye ne kawai. Kamar a ce wane sunan shi Muhammad, sunan shi Nur, sunan shi kaza, sunan shi, duk sunan shi ne. Ce amma duk abu ɗaya ne kawai, ba su da wani bambanci. Wanda wannan kafirci ne tsarara. Don haka shi ma malamai ba su yi shiru suka zira masa ido ba. Aka fito aka ja da shi, sai da aka kai shi ƙasa, aka bayyana mummunar aƙidarsa. Shi ma daga ƙarshe dai aka kashe shi
haddan a shekara ta 128 bayan hijira, bayan shekara hudu da kashe malaminsa, shi Al-Ja'ad ibn Dirham malaminsa ne, bayan shekara hudu da kashe malaminsa, shi ma da ya doge akan abinda wato bakar aqidar da malaminsa ya tafi akan ta, kuma aka ja hankalinsa ya kiyadda, kuma ya karo ma wasu bakaken aqidu akai, shi ma kotu ta yi masa hukuncin kisa, kuma aka zartar da hukuncin kisa. To duk yana daga cikin abubuwan da ya zo da shi shine ta'tilullahi an sifatihi wa an asma'ihi. Allah ba ya da wata sifa, ba ya da wani suna, yayi inkarin Allah yana magana, Allah ba ya magana, Allah bai daidaita akan al'arshi ba, Allah bai ɗaukaka ba, Allah ba a ganin shi. Duk dai wata sifa da ta zo a cikin nassin Al-Qur'ani ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihiya ya kore ta. To a daidai wannan lokacin, a daidai lokacin da yake wannan fitinar, aka samu wasu su ma suka fito da tasu bid'ar, shine Wasil ibn Ata da abokinsa Amr ibn Ubayd. Wasil ibn Ata da Amr ibn Ubayd suna cikin almajiran makarantar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi a fannoni daban-daban, yasa majalisinsa zaka iya samun kowane irin fanni, masu kowane irin fanni, masu neman fiqh, masu neman hadisi, masu maganar aqida, masu maganar zuhudu, gudun duniya, duk wanda kake so zaka same shi a majalisin Al-Hasan al-Basri. Kuma Allah ya bashi fasaha da iya magana, maganganu kuma na hikima, har ya zanto wasu daga cikin raunana in sun ji yayi wata magana sai su zaci hadisi ne, sai su ruwaito shi a matsayin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma hikima ce daga cikin hikimomin da Allah yake sanyawa a bakinsa. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan katira. Yana cikin waɗanda Allah ya basu wannan alkhairi mai yawa. To wannan Wasil ibn Ata yana cikin almajiransa, wata rana mai tambaya ya zo ya yi tambaya game da musulmi ne amma kuma yana aikata zunubi, yana aikata kaba'ira, manyan laifuka. Yaya sunansa? Za mu kira shi mumini ko ba mumini ba? To a lokacin Al-Hasan al-Basri ya ba da ansar da cewa wannan mumini ne amma mai saban Allah, wato wannan bai fitar da shi daga haddul asulul iman ba, bai kore masa asalin imani ba, mumini ne mai saban Allah. To Wasil ibn Ata sai ya zumbur ya ce shi gamsi bai gamsu ba da wannan ansar da malaminsa ya bayar. Ta yaya za a yi kira shi mumini bayan kuma baya aiki da wani abu na umarnin Allah, ko baya barin wani abu da Allah ya ce a bari? Ba za a kira shi mumini ba, sai dai a ce shi fasiki ne. Ba za a ce masa mumini, fasiki ne kuma a nan ba za a kafirta shi ba, amma kuma yana nan manzilatan bainal manzilatai ne, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, yana nan tsaka-tsakiya. Sannan aka je lahira kuma aka yi hisabi, to zai tafi wuta ne kuma har abada, tare da kafirai ba zai fito ba. To haka yayi wannan hukunci. To da yin wannan hukunci sai ya ga to ba zai iya ci gaba da zama a ƙarƙashin makarantar Al-Hasan al-Basri ba, sai ya ƙaurace ma wannan makaranta, ya koma can ya kafa tashi. Duk wani wanda ya zo ya tambaya aka bashi ansa, sai su kirawo shi da shi da abokinsa Amr ibn Ubayd, sai su ce wace ansa aka gaya maka? In ya faɗa musu ansar da ba ta yi musu ba, sai su canza masa. To haka nan sai suka kafa ƙungiyarsu ta Mu'tazila, wanda ake cewa Mu'tazila, don wasu masana suna cewa an samo sunan ne daga faɗar Al-Hasan al-Basri da yake cewa i'tazalana Wasil, Wasil ya ƙaurace mana. To sai aka kira wasu wato 'yan ƙungiyar ƙauracewa, saboda haka suka ƙauracewa al'ummar musulmi da manyan malaman musulunci, suka kafa tasu, suka shiga kuma gina wasu aqidu akan wannan aqida ta farko, har aqidun nasu suka faɗaɗa, har suka zama ƙungiya ce mai cin gashin kanta wanda ake ce mata Mu'tazila, wanda su a gurinsu farko abinda yake abin dogaro kuma jigo shine hankali. Duk abinda ya zo ka fara auna shi da hankalinka, in hankalinka ya karɓa to ka gaskata, amma in ka ji ya saɓa hankalinka kawai kai tsaye ƙaryata shi. Idan aya Al-Qur'ani ce to ka ce ma'anarta ba a fahimta ba, ka yi tawilinta, ka bankara ma'anar har sai ta yi daidai da hankalinka. In hadisi ne ka ce hadisin ƙarya ne,
To ruwanan za ku ji muna ta cewa masu sukan hadisai muna cewa Mu'tazila sun yi sun abin nan. To shi wannan shine farkon waɗanda suka fara kaddamar da hankali akan nassi. Hadisi idan ba mutawatiri bane a yadda suka ce ba za a karbe shi ba a harkar aqida. Saboda haka suka yi watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kuma soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda aka samu rikici ya barke a tsakaninsu, wato Sayyidina Ali da mutanansa da Muawiya da mutanansa, wanda an san a kowane bangare akwai sahabbai. To nan ma suka ce waɗannan bangarorin guda biyu a cikinsu akwai ɗaya, wato bangare ɗaya fasikai ne, amma ba mu iya gano ko su wane ne ba, don haka duk wani abin da suka ruwaito a bar musu kayansu. Suka watsar da hadisan Annabi da wannan hujja. To daga nan aka yi ta samun kuma ƙungiyoyi suna ta wato ƙullowa, ƙungiyoyin kuma suka rigare rassa, kamar yanzu wannan Mu'tazila suka yi ta reshi, wato aka samu Wasiliya shi ƙungiyarsa shi wanda shi ya fara kafa ta, aka samu Ubaidiyya abokinsa shi ma ya tashi ɓangaren, aka samu Jahiliyya, aka samu Wacece, aka yi ta samun ƙungiyoyi daban-daban wanda dukkaninsu Mu'tazila ne, amma kuma babu ga miciji a tsakaninsu, duk sunansu Mu'tazila amma kuma suna kafirta junansu. Kamar misali Abu Ali al-Jubba'i da Abu Hashim al-Jubba'i, da uba ne shi Abu Ali shine uban, Abu Hashim shine dan. To amma tsakanin dan da uban kowa yana cewa ɗaya kafiri, uban ya ce ɗansa kafiri ne, shi ma ɗan ya ce ubansa kafiri ne, kuma dukkansu sunansu Mu'tazila. To haka aka ci gaba da samun ƙungiyoyi har aka zo Abul Hasan al-Ash'ari, shi ma da yana cikin tare da Mu'tazilawa. Bayan shekara 40 yana hidimtawa aqidar Mu'tazila, daga baya ya gano wasu abubuwa da ya fahimci cewa an saki hanya, ya bari, ya dawo, ya koma yana bin Abdullahi bin Kullab, wato Kullabiyya. Daga nan kuma ya kafa tashi aqidar wanda ake kiranta al-Ash'ariyya, wanda ita ma ta zo ta yi nata abin nan al-Ash'ariyya da kuma Maturidiyya, mabiya Abu Mansur al-Maturidi. Sannan aka samu irin su al-Mutasawwifa, Sufaye, wanda su sun fara bayyana tun cikin ƙarni na biyu. Akwai maganar Ibn Taymiyyah da ɗan zan fara karantawa, kuma wasu abubuwa suka ɗauke hankali na jiya. Zan bar wa ɗaliban ilimi su koma Majmu'ul Fatawa na 10, shafi na 354 da abin da ya yi gaba, a ciki za su ga maganganun da na fara karantawa, sai su ƙarashe su a can. To wannan duk suna daga cikin usulul firaq, manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda suka bayyana bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshe-ƙarshen asrul khilafa, zamanin halifanci, wanda kuma suka yi ta faɗaɗa tun daga wancan lokacin ake ta samun bayyanar ƙungiyoyi. Saboda haka kaga ashe a yau wani bai isa ya zo ya ce babu su ba, babu ƙungiyoyi ba, ya ce duka addinin musulunci abu ɗaya ne. In yai haka to wannan mukabara ce, abinda ake cewa mukabara, wato kana ga gaskiya saboda tsabar taurin kai, ka ce kai baka yadda ba, ka fito rana tsaka ƙarfe 12 rana, a ce rana fa ta fudo ga ta nan a sama, ka ce kai san baka yadda ba, anya kuwa rana ta yi. To wannan shine ake cewa mukabara, saboda wani abu ne sananne a tarihi. Annabi na farko ya tabbatar da haka, ya ce za a rabu, kuma an rabu ɗin bayan wafatinsa, kuma rabuwar ga ta nan ana gani, ko a iya tsokokin ku sai kaga cewa akwai ƴan ƙungiyoyi daban-daban, kuma ka ce babu duk abu ɗaya ne, kaga anan akwai mukabara. Kana ji kana gani ka ƙi yarda da gaskiya, wajahadu biha wastayqanat anfusuhum. To saboda haka akwai wannan abu na biyu da ya kamata mu fahimta, shine ba a saduda don wasu ƙungiyoyi sun bayyana shi kenan kuma sai a ce a daina bayyana gaskiya. Idan muka kula kamar yadda na koro mana wannan bayanin, za mu ga duk sanda wata ƙungiya ta bayyana
za a ga cewa malamai magabata sashi suke yi su fuskanci wannan kungiya su yi bayanin muguwar aqidarta tun daga lokacin da aka fara samun bayyanar Abdullahi bin Saba har waɗanda muka ambata bayansa su Ma'badul Juhani su Ghailanul Dimashqi duk da duk sanda wani ya bayyana yana yaɗa wata abin nan to kuma malamai fitowa suke suna ta fuskantar suna gaya musu cewa abin da suke yi ba daidai ba ne to kaga wannan shi ne tafarkin magabata ba zai yiwu ba a ce in an fito ana yaɗa barna kuma kowa ya shiru a ce saboda a haɗa kai kowa ya shiru kada wanda ya tanka annabi cewa ya addinin nasiha addini ai nasiha ce nasiha shi ne ka gaya wa mutum abin da ya dace a gaya masa na gaskiya shi ne nasiha to kaga an bar addini kenan idan har kowa aka ce yaje ya cika ransa ba babbaka kowa ya ɗauko abin da ya ga dama ya kwaɓa shi cikin musulunci kuma ya ce wa mutane ku zo ku yi musulunci ne kuma malamai na Allah da Allah subhanahu wataala ya danka musu alhakin su yi bayani idza sallallahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna Allah ya ce lalle ku yi wa mutane bayanin littafin da muka danka muku kar ku ɓoye shi الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون ألا يزئني مودن دا سكي أوي جسكي أباين ألا يبين تعال التافي صور هك التافي ألا ينا نن أجبهم أنا كرد تاشي سنة النبي صلى الله عليه وسلم تنا نن كجاب زيو وني يكاور أبن ديكي ياكي شين شاء القرآن ياكي شين سنة النبي صلى الله عليه وسلم sannan waɗanda Allah ya tsayar a matsayin magada annabawa kuma su ja baki su yi shiru su ce saboda a haɗa kai a kowa ya je ya yi dashi kada wani ya sake cewa na wani ba shi da kyau wannan ba za ta yiwu ba saboda ba a samu wannan ba a khairul qurun mafi alkhairin zamani da aka yi shine zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sai zamanin tabi'ai sai zamanin atba'ut tabi'in ba a taɓa yin wasu zamanunnuka da suka kai wannan ba annabi ya ce khairul quruni خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم كما في الخير الأمة سنة الأمة تا الأمة دنارا يو أتكنتا سنة صحابة النبي صلى الله عليه وسلم سنة سوى النذا سنوبا ينس سنة تابعي سنة سوى النذا سنوبا ينس سنة أتباع التابعين تقول أن سنة سك في قوة الأمة الخيري أما دون هكا أتكن أزام ننسو أكسامو أن سك فتو سك فاريا برنا ba su yi shiru ba sun ce saboda haɗin kan musulmi shikenan a bar Ghailanul Dimashqi ya ci gaba da barnarsa a bar Ma'badul Juhani a bar Ja'ad ibn Dirham a bar Al-Jahm ibn Safwan a bar Wasil ibn Ata da Amr ibn Ubayd da ire-iren waɗannan batattun a bar su ci gaba da yaɗa bata ba a yi haka ba kusan al'umma malamai fitowa suka karantar da mutane littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan kuma ita ce mafitar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce kadai mafita ita ce kadai mafita ba ka da wata mafita daga dukkan wani sabani da yawa addini a yaga sai mafita ɗaya da annabi ya faɗa in ba ita din aka koma ba ba za a samu mafitar ba shine hadisin da muka karanta alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin don cewa duk wanda ya ga ya tsawarai zai ga sabani zai ga sabani bai ce kawai kowa ya kama bakinsa ya shiru ba sai ce ina horonku da sunnata da sunnar halifofina sannan ina jan kunnenku daga fararrun al'amura kirkirarru to haka nan kuma lokacin da ya faɗi karkasuwar al'umma zuwa 73 an tambaye shi su wane ne za su tsire ya ce ma kana ala misli ma ala alaihi al-yawm wa ashabi wanda duk ya kasance akan abin da ni da sahabbaina suke kai wannan ita ce aqida ta sunna ita ce kuma aqida ta magabata kamar yadda muka ce ba aqidar da za a ce kowa ya ci gaba da abin da yake yi ba kuma a zo a haɗa kai wannan ba sunan shi haɗa kai ba wannan haɗa kai ne na munafukai da Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta kana tsammanin kansa a haɗe yake amma kowa zuciyar shi daban ta yaya haɗuwa za ta yi da kai da idan aka ce Abubakar ka ce radiyallahu anhu wa arda Umar radiyallahu anhu wa arda Usman radiyallahu anhu wa arda da wani da za a ce Abubakar ya ce la'anahullah Umar la'anahullah Usman la'anahullah ta yaya za a yi waɗannan biyu a ce wai ku haɗa kai ku yi me wace tsiya za ku yi kun haɗu ya yarda da waɗanda Allah ya yarda da su to sai mu haɗa kai
idan ya yarda da abinda Allah da manzansa suka yarda da su, to ma mun yarda da shi. Waɗannan Allah su ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radwan. Allah ya tabbatar da ya yarda da su, sun yarda da shi. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ladina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kana yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Kaduba Allah cewa kai tsaye ya yafe musu. Laqad taba Allahu 'ala ar-rasul. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi. 'Ala al-mu'minin. Allah ya yafe mu mu'minai. Ya yafe wa muhajirin wal ansar. Ya yafe musu. Kai kuma ka zo kana zargin su da abubuwa na karirai, sun yi kaza sun yi kaza, kuma duk ƙarya. To wannan shine haɗin kai da Allah ya kirawo shi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah da ya tashi haɗa kan al'ummar farko, zukatan su ya haɗa. Haɗuwar zuciya shine a haɗu akan aqida ɗaya, a haɗu akan abinda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka tabbatar na addini. Wannan shine haɗuwar kai, shine haɗuwar zukata. Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim. Allah ya haɗa zukatansu. In ba zukata suka haɗu ba, to duk wani haɗin kai na banza ne, na ƙarya ne, na goge ne. Haɗin kan da za a ce kada ka faɗa wa ɗan uwanka gaskiya, kada ka ceco ɗan uwanka daga halaka, wannan ba haɗin kai ba ne, ko ba soyayya a cikinsa. Ina ganin ɗan uwana ya tunkari halaka, halaka ta har abada, kuma in yi shiru in bashi ya durfafi wannan halakar har ya je ya faɗa cikinta, ta halaka shi, in ƙi gaya masa, kuma a ce a muna ƙaunar juna, muna son juna, babu abin da za mu tsinana wa kanmu sai taɓewa da ɓalɓalcewa. Don haka dole ne a ci gaba da faɗar abin da yake wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya wa annabinsa a cikin Alƙur'ani ko a sunnarsa. To sannan abu na ƙarshe da ya kamata in tambihi a kansa shi ne a bambance tsakanin rarrabuwa da ake magana a kan al-iftiraq da kuma al-khilaf. Akwai saɓani, akwai al-ikhtilaf, akan saɓa a fahimta akan wasu al'amura, akwai kuma al-iftiraq shi ne a rarrabu kowa ya zama ƙungiya. Abinda musulunci ya soka shi ne wani ya zo da wani abin da zai rabu da sauran al'ummar musulmi ya kafa wata ƙungiya, ko ya zo da ƙare-ƙaren wasu abubuwa da za su mai da shi ƙungiya mai cin gashin kanta. Wannan shi ne iftiraq. Kuma yana kasancewa ne a cikin al'amuran da suka shafi al-usulul kubra, manya-manyan aƙidu da suka shafi imani, suka shafi imani da kafirci, suka shafi sifofin Allah da sunayensa. A nan ne ake samun wasu su ainihin zame su je su kafa wata ƙungiya da take kishiyantar abinda Allah da manzansa suka tabbatar a waɗannan al-usulul kubra. Amma akwai abubuwan da suke koda suna cikin usul, suna cikin abubuwan aƙida, amma kuma a ɓoye suke, ba su fito zahiri ba, kowa da kowa ya san su. Wani ana iya samun saɓani a cikinsu da ƙa'idul masail, masail na aƙida, amma waɗanda suke masu zurfi an samu saɓani har a cikin magabata. Yanzu misali Allah da manzansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tafiyar dare da manzansa, ya yi isra'i da shi, ya yi mi'iraji da shi. To da ya yi mi'iraji da shi ya dawo, an samu saɓani, shin ya ga Ubangijinsa ko bai ga Ubangijinsa ba? Wasu suka ce ya ga Ubangijinsa, wasu suka ce bai ga Ubangijinsa ba. Kaga wannan wani saɓani ne wanda dan an yi shi ba zai fitar da mutum daga asalin aƙida ta Ahlus Sunna ba. Abu Zar ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kaga Ubangijinka? Yace nurun anna ara, haske ta ina zan gani? Kamar yadda ya zo a hadisi cewa hijabuhun nur, abinda ya yi wa Allah shamaki shi ne haske. Saboda haka ya ga haske, amma ya ga zatin Ubangiji, wannan shi ya sa yake cewa innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Ubangiji ba sai kun mutu, wato sai a lahira. A lahira ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai cire shamakin da yake tsakanin shi da bayinsa mu'minai su gan shi. Shi ne ziyada ɗin da Allah ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة wanda duk suka kyautata da kyawawan ayyuka suna sakamako mafi kyau da ƙari alziyada din shine nazarullahi nazaru ila wajhillah duba zuwa ga fuskar Allah to kaga wannan mas'ala ce daƙiƙa mai dan zurfi ba kowa ne yake iya hango abu akan ta ba karara da babu wanda shi karara dan haka wannan dan an yi sabani a ciki baya fitar da mutum duk da cewa abin da ya shafi aqida to haka nan akwai masail na hukunce hukunce waɗanda babu wasu nusus qat'iyya akan su ko babu ijma'i akan su kuma idan masail ne da ake da ijma'i akan su wani yazo ya kawo akasin ijma'i to shi ma anan ana masa inkari mai tsanani wani abu da al'umma ta yi ijma'i akan sa al'umma ta yi ijma'i akan salloli biyar al'umma ta yi ijma'i akan sallar mazaunin gida raka'a hudu ta azhar raka'a hudu ta la'asar raka uku ta magariba raka hudu ta isha'i biyu ta asubahi wani yazo da aka san wannan ko yazo ya rage ko ya kara wannan ba za a bar shi ba dole za a fuskance shi kuma za a fitar da shi daga hazira ta ahlus sunna wal jamaa in ba bai fita daga hazira ta musulmi ba gaba daya don haka sabani a cikin mas'aloli na ijtihadi sune wanda babu wani nassi karara da yazo akan su malamai sukan yi ijtihadi su yi sabani wajen fahimtar su wani ya fahimci abu kaza wani ya fahimci akasin sa wannan baya fitar da mutane daga sahun ahlus sunna kuma suna nan a matsayin al'umma daya kungiya daya koda sun yi sabani a cikin wannan shi yasa zamu ga sahabbai a junan su suna yin sabani a mas'aloli mas'ala da yawa zaka ji an ce Abubakar ya ce kaza Umar ya ce kaza ko kuma a cikin khulafa Ali ya ce kaza Sayyidina Usman ya ce kaza kowa yana da ra'ayin sa akai haka nan sauran sahabbai za a ce Umar yana cewa kaza amma Abdullahi dan Abbas kaza yake cewa za a samu wannan sabani to wannan sabani ko bai fitar da su daga matsayin su na al'umma daya ba suna nan a matsayin su na al'umma daya to irin wannan sabanin ya ci gaba an same cikin sahabbai to kaga min babu aula kuma a same cikin tabi'ai tunda sahabban sune malaman tabi'an tunda su sun saba kaga dole almajiran su ma su iya sabawa saboda haka wannan sabanin zai ta ci gaba har aka zo aka samu mazhabobi guda hudu ko ma sama da hudu hudun su suka fi shahara amma sun fi guda hudu kuma dukkanin su suna karkashin mazalla suna karkashin inuwa ta ahlus sunna dukkanin su hanafiya malikiya shafi'iyya hanbaliya duka suna karkashin mazalla ta ahlus sunna saboda shugabannin su suna cikin a'immatus sunna shugabanni na sunna to haka duk waɗanda a cikin waɗannan furo din dan an yi sabani baya fitar da mutun daga da'ira ahlus sunna ko kuma ya zama abin zargi ko ya zama abin zargi don haka wasu ba sa kawo bambanci ba sa iya bambancewa tsakanin masail wanda suke na al-usulul kubra manya-manyan aqidu ne wanda akan su musulunci ya ginu wanda ba zai yi ba ai sabani akan su kamar yadda muna magana misali kaddara imani da kaddara wani yazo ce shi bai imani da kaddara ba a ci gaba da cewa eh wannan babu komai dan dai dan wannan sabanin kaga wannan ba zai yi ba ko sabanin da yake tsakanin sunna da shi'a shi'a al-imamiyya waɗanda suke ganin Abubakar da Umar da yawa daga cikin sahabbai ba sun yi ridda ba musulmi bane wannan ba sabani bane za a ce wannan dan karami ne za mu iya haɗa kai ina za a yi sabani da wanda zai kafirta maka Abubakar da Umar na tabbata mutum ko babanka ya kafirta kana kuma babanka mai tsoron Allah ne musulmi ba ka yarda da shi ba bare kuma ya kafirta maka iyayen da suka fi ko waɗanne daga cikin iyayenka saboda haka akwai sabanin da sabani ne mai sauki dan an yi sabani na mazhaba wannan yana bin mazhaba kaza wannan yana bin mazhaba kaza wasu masail sun saba wannan duk ba zai fitar da ku daga hadirar sunna ba kuma idan har ya zanto babu wasu nusus akan masail da kuka yi karara to wannan babu laifi ku yi sabani kuma duka abin da ya zo na wa'id na narko cewa wanda ya saba yana da kaza wanda ya saba yana da kaza duk abin da ya zo na narko yana tafiya ne zuwa ga wancan sabanin babba ba wai wannan kananan sabanin ba shi wannan sabanin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza shahada al-hakim fa asaba falahu ajran wa idza shahada al-hakim fa afta falahu ajrun saboda haka a cikin masu kokarin bayanin hukunci na shari'a idan malami ya iya baki kokarin sa ya dace yana da lada biyu ladan kokarin sa da yayi da ladan dacewar sa in yayi da kokarin sa ya bi dukkan abin da ya kamata ya bi a matsayin sa na mai ilimi da Allah ya bashi adawat na ilimi amma kuma sai ya kuskure
to yana da lada daya shine ladan kokarin sa kuskuren sa kuma Allah zai gafarta masa saboda iya abinda Allah kai shi ga fahimta kenan to kaga duk wanda yake sa yake cikin wannan da'irar yana nan bainal ajraini ko ajrin ko da ya samu lada bi ko ya samu lada daya wa zambuhu wa qata'uhu magfur wannan shine abinda yake akwai to galibi rashin sanin rashin sanin waɗannan ka'idoji shi yake sawa wani dan abu kankani sai kaga yana neman ya zama an kafa kungiya a dalilin sa ko kungiya abin nan al'umma ɗaya ta rabu ta zama al'umma biyu a dalilin abinda yake bai taka kara ya karya ba kaga ana raba masallaci saboda wasu sun ce za su ci doki wasu sun ce ba za a ci doki ba sai a raba masallaci akan wannan kamar dokin ne zai ja sallar wasu za su cinye doki wasu ba su ci doki ba to kaga wannan matsala ce ta khilaf matsala ce sabani wasu daga cikin mazahib kamar malikiya suka ce ba a ci wasu kuma suka ce ana ci kowa ya faɗi dalilin da yake ganin ga dalilin sa da in an gaya maka hatta biri an yi sabani akan za a ci ko ba za a ci ba ba doki ba biri to kaga in an za a yi sabani akan biri ina ga doki to yanzu wani fitinan ne ya zo ce biri zai rika ci sai mu tsaya muna rigima da shi je ka ci birin kai ta ragewa gure ba za mu ci ba amma kai ka je ka ci to saboda haka akwai abubuwan da ba su kai a yi rigima ba yanzu a wasu akan salatul tasbih salatul tasbih sai hada lacca a yi gangami zai yi bayani ya yi raddi akan wanda suka ce ba salatul tasbih ko kuma zai yi raddi akan wanda suka ce akwai salatul tasbih abun bai kai haka ba in an zo a fagen ilimi ko an maka tambaya ko kana karantarwa ka zo ka yi bayanin abin da kai ka fahimta shi ma wancan in ya zo gurin karatunsa abin ya zo kai ko aka yi masa tambaya ya bayani shi kenan masu sauraro kuma kowa yana da hankalinsa bakin gwargwado sa'auna wanda ka ga ya yi maka hujjojinsa sun maka kafi shi amma har a zo ana gangami akan cewa za a tafi za a yi masu wani raddi za a yi masu wani raddi yanzu dan abu kankani bai ta kara karya ba sai mutum ya hau minbari fatawa ce za ku yi akan jinin al'ada da wani wanda ya ce wannan ba jinin al'ada ba ne ce a jinin haila ne wani ce jinin istihala ne sai ɗaya hau minbari ya ɗaya raddi saboda Allah masail din al'ada masail ne daqiqa Imam Ahmad sai dai shekara hudu yana karanta babul hayd shekara hudu yayi yana karatu a cikin babin haila ta mata to yanzu wannan dan me ba za a samu sabani akai ba dan me ba za a samu sabani akai ba to akan wannan wani sai ya hau minbari an mai da minbari kawai wani guri ne na tamore dan abu kankani da bai kara kara sai shikenan sai mutum ya hau minbari ko ya shiga gidan rediyo ko yanzu da aka samu arha banza facebook ba ko kwabanka ka sa yadda ta kata 200 shikenan sai ka dalla fuskar ka kyamara to zan yi martani zan yi raddi ga masu ce to duk rashin aikin yi ne da rashin san alƙibla da rashin sanin menene ake tsayawa ana martani akan sa bai ba a martani akan sa saboda haka a mai a bambance tsakanin masailul iftiraq wanda su ne iftiraq akan al-usulul kubra ko kuma masailul khilaf wadanda su akan masail ne na kanana in bayani ya zo ba a ce ka faɗi ra'ayinka ba in bayani ya zo a cikin karatunka aka zo gaba yi bayaninka faɗi ra'ayinka a wuce ba tare da jijiyar wuya ba in an maka tambaya ne kai kuma za ka faɗi abin da ka yarda da shi tsakaninka da Allah sai ka yi bayani amma ya zana kawai ka yi raddi na ɗaya na biyu na uku na hudu akan wata matsala wacce ba ta je ko ina ba ko kuma matsala da aka daɗe ana saɓani akan ta yau ma dai lokaci ya cin mana a nan dole za mu tsaya a nan sai kuma gobe insha Allah abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala